lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya yi wa shahararren jarumar Kannywood wato mai suna Ladidi Fage rasuwa a yau ranar Juma'a. Masu sauraro ku biyo mu a ƙarshen wannan bidiyo domin a wannan bidiyo muna ɗauke da har bidiyon sanda ake yi mata sallah, muna ɗauke da wannan bidiyo. Masu sauraro muna roƙon ku idan ba ku yi mana subscribe ba ku dole ku yi mana subscribe kana kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryen masu tushe da asali game da sabbin bidiyoyi da zarar mun ɗora. Mun gode muku da yin ƙoƙarin kasancewa kuke da mu a kowane lokaci a cikin wannan tasha ta mai albarka wato mai suna Sabon Tashi TV. Kuma wasu are shahararriyar jarumar ta fara da rashin lafiyar kansa, inda rashin lafiyar kansa ta fara haddaba rayuwarta, aka je asibiti a ƙasar waje an fitar da ita, amma jarumar ba ta samu lafiya ba. To sai ranar Juma'a, wannan Juma'ar Allah ya yi rai ya yi halinsa. Masu sauraro muna roƙon ku idan wannan bidiyon namu ya burge ku kuma dole ku mai like a ƙasan wannan bidiyo, sannan muna son jin ta bakin ku kuma na comment a ƙasan wannan bidiyo domin jin ra'ayoyin ku domin ƙara mana ƙarfin gwiwa akan kawo muku sababbin bidiyoyin mu wanda muke. To masu sauraro a yau dai anan za mu kawo wannan ƙarshen bidiyo namu, sai Allah ya ƙara haɗa mu a wani bidiyo na gaba. Mun gode muku sosai da irin ƙoƙarin kasancewa har kuke da mu a kowane lokaci. Mun gode Allah ya saka da alkhairi. A nan za mu kawo muku wannan ƙarshen wannan bidiyo namu, sai Allah ya ƙara haɗa mu a wani bidiyo na gaba. Mun gode sosai.